Yawwa sannunmu dai barkanmu da warhaka. Barkanmu da zuwa wannan sabuwar channel mai suna Hausa News Hub. Muna fata din farkon samun ku kenan za ku dankara mana subscribe, sannan ku yi like, ku yi comment in akwai wani abu da kuke so ku bamu. Wannan channel dai tana nan ne akan yadda za ta dinga kawo muku abubuwa na gaskiya na zamani wanda suke faruwa a ƙasarmu Najeriya a harshen Hausa. Wato yau dai mun zo muku da wani sabon labari ne wanda cewa shahararren mawaƙin nan na ƙasar Najeriya wanda aka fi sani da Davido, wadda aka san shi tare da matarsa wato Chioma. Allah ya ba su yara 'yan biyu tagwaye. A yadda kuka sani cewa wannan shi shahararren mawaƙi kwanakin baya ya rasa ɗansa guda ɗaya, gashi yanzu Allah ya mayar masa da yara har jiraɗai guda biyu. Ba mu san me kuke so ku faɗa ba akan wannan mawaƙi. Muna jiran ku a comment section domin ku tofa albarkacin bakinku. Ku sha kallo lafiya mai sauraro, danna mana subscribe.